Sani Idris, 72 years. Ina zuwa secondary school Farakwai. Ina JS2. Ni Bahaushe ne. A nan garin aka haife ni. Ai a Hausa akwai masu sha'awan kiwo. Ni ina yi ne don ya koshi nama ya kiba a je kasuwa a siyar abin da aka siyar aka samu riba in sa musu albarka. Ina samun bangare guda ɗaya ne. Inda in na tsallaka ba zan shiga mai gona gonan shi ba. In na je ɓarayi ɗaya in tsaya mai gona gadin gonan shi saboda ban so su jawo min magana. Tunda dai ana faɗi makiyayi suna samun matsala da manomi. Bai so ana shiga mai in aka shiga mai za a ci mai amfani. To shi ya sa nake kiyayewa. In je gefe guda in tsaya inda na san ba in ba su tsaro inda ba za su shiga mai manomi gona ba. Saboda in ka wani manomin ya ganka zai iya ma za ku iya faɗa da shi a nan. Kai kuma makiyayi ba haƙuri kake da shi ba. Sai ku iya yin ɓatacciya a nan har ya samu kun kai majin majuna ciwo. To kaga haka ba shi da amfani. Ina fuskantar ƙalubale saboda yanzu kowa ya koma noma irin fili saura haka da yake ragewa ina zuwa ina ɗaure su ba na samu daidai in je bakin hanya in ɗaure kuma nan ina da zillimi babba na mota saboda halin tsautsayi za ta iya ta auko a kaina ko a kan dabbana. Shi ya sa muke tsoron shakkan ɗaure su a bakin titi. Kaga kamar nan tsohon kwalta. In ka zo nan tunda an toshe can ba lalai ba ne a ce wani ya zo ko keke ba ta biyowa. Shi ya sa muke ɗaurewa in ba su ci ciyawa ba, ba su samu mai kyau a gurin ba. Za mu shiga da su wuriya muna bi muna zagawa. In ƙarfe 6:30 ta yi mu je gida sai gobe kuma ƙarfe 8 mu fito da su. Mu sake ɗaurewa ƙarfe 1 na yi mu zo mu ba su ruwa mu canza musu gurin kiwo sai mu tafi gida. Ƙarfe 4 tana yi za mu dawo sai mu kwakwance su sai mu rinƙa zagawa da su. Ina buƙatar ai yanzu ba ni wani matsala da ke damuna. Tunda matsala na ba a kanta yake ba komai ba ne za ka ce ka tattara ma gwamnati ta biya ma buƙatunka. Saboda ba kai in ba kai kaɗai kake so ba za ka samu miliyoyin jama'a suna son gwamnati ta rinƙa taimaka musu kuma zuciyarsu sai ya biya mutu gaba ɗaya. In ka bugi jiki ka bugi ƙarfinka ka je kana yi ila in ta gani sai ta iya taimaka maka a kan harkan da kake yi. Wani kuma bai da sha'awan kiwo kwata-kwata sai dai noma. To manomi yana buƙatar a ce ya samu kuɗin taki. Shi ne kawai buƙatar manomi a ce yana da wannan buƙatar na kuɗin taki. Ana buƙatar a yi noma to amma rashin kuɗin taki ne da taki ya riga ya yi tsada sai ka ji ana tara da 'yan kai. To shi ne yake ba manomi wahala. Ba ni da sha'awan aure yanzu. Ina son yi na kai irin shekara 30 ɗin nan. Ina da buri da yawa. Ina da burin a ce na tanaji muhalli na wani kaina. Ina da sana'a mai ƙwari wanda gidana ba zai fi ƙarfina ba. Shi ya sa don haka ba ni da sha'awan aure yanzu.